aqida ya koya ma yace a baba ba haka bane ashe ma duk wani durƙuso da ake ba kyau Allah kawai ake wa kaji ba wai ai ya gano ƙarni tun ƙarni na tara ba wai ya gano durƙuson ma da ake yi ba haka ya kamata a yi uba ba to kaga an fara tuntube an kunce kimar uban daga idansa da zuciyarsa an lalace ko ba a lalace ba ce ne ɗaya sai babansa sai ga kullum uban zai ta yana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sai ce baba wannan sayyidina fa ba a faɗarta yake ga uban fa sai uban ya ce kai kana ji na yace eh kar ka kuma ga yin wannan magana annabin ne ba a ce masa sayyidina wani abu yayi ai annabi kawai rasulullahi ne sai uban ya ce a da Allah ya ce katumin nabi'ina wa imamul mursalina kai jahili ne me imamu take nufi imamu tana nufin liman sai ce tanki ce jahilin banza jahilin wofi shugaba take nufi shugaban kuma da ba irinsa wannan Allah ne in naɗa shugabanci sai ce fa shugaban manzanni zuwa gun annabi suke musu sallah zai zama limamin su ko baka san karatu ba ya ce ka sake zuwa gona kawai dan sai fita ina fita je kuma ai baba an tafi da shi ai shi annabin nan kamar ma ya bauta ma in ji faɗan fa kawai sai aka nado wani malami zo gun uba ya same shi a karama kalla ya ce ai na gajiya ba gajiya alhamdulillah wallahi yaro ne ije mana mu kuma duk inda muka ji irin wannan mukan zo mu bada gudunmawa ce to na me sai ce wallahi annabin nan annabi ne babba ice gaskiya ne inji uban amma sayyidinan nan ba a faɗa sai ce Allah ya tsine ma albarka inji uban yace da wannan i gaya muku shi dan na shi ma kace Allah ya tsine ma albarka wannan annabin ya fi shi a gona kai zaka zo kai mun wa'azi ubana wannan ya fi ni shi na ji na faɗa kuma ya ɗauko karatu in nuna min ka ji karatun nan fa sai je ce ai wannan mutumin ya tafi to tsaya ka ji ran nan ya zo gun uban izo ya tsaya a gabansa baba barka da sai ce aka daina cewa baba sunan uban Aliyu ce ka ce Ali ba na so ka ce baba ka ce Ali ina kwana in na ga daman amsa a yanzu kai ka zama ba ɗana ba ce baba saboda me ba kai ka je gaya musu ba ina cewa da annabi sayyidina to ko ubana ne ya fito da kabari sai na ce sayyidina in yaƙi bata da shi na san na bata da shi akan annabi kuma mun shirya da mun shirya da Allah sai ce baba to shikenan sai ya ce kana ji ko ka bar gidan nan ina jin kai ba ɗana bane na halaka duk yanda aka yi kai ba ɗana bane in kai jini na ne ba za ka ki wannan annabin ba ya ce to baba ba sai a nuna wani ba sai ya ce a ka je ka nemo mana ka je gun uwarka ka je gun uwarka ta je ta gaya maka kawai uban sai ya ce gun uwar ita cike yaron nan ko ɗana ne sai ta ce ɗanka ne mana sai ce gaskiya ba ɗana ba ne in jini na ne ba zai ki annabi Muhammadu ba yana kuka yace wallahi ko ki gaya min ko in sake ki ko ki ɗauko Qur'ani ki dafa cewar wannan ɗan na halal ne nawa ne shi yasa duk wanda ka ga yana kin annabi Muhammadu in an guji jiya in ya ga in ta ɗauro a fusge take wallahi in ɗauko Qur'ani tare mutane ce wallahi sai ta rantse ta ce ita ba za ta rantse ba ice to ni zan rantse da Qur'ani wannan dan ba na bane sai wani ce da shi to akarma kallahu ai sai ku yi la'ani da ita ka san la'ani tsinene ne kawai sai ya tafi kotu kamar da wasa ba an kanin sa a tokin annabi wasa ne kana ka haifi ɗaya zo yana so ya zo ma da fitina cikin gida ba za ka kori ɗan iska ba yo ya zo ya sufa kafirai zai za ka zo min da ita cikin gidan kyale ka uba hankalin sai ta aje kai ƙara aka ce to ai ce a'a ba ruwanku ba wanda zai shiga tsakanina ni ba ɗana bane gashi ba ya girma babba ne ɗan ya balaga izo da ɗan wannan fitina shi uban wannan fitina shi kuma uba yake ganin kai wallah ba ɗana bane kan kace mai alƙali sa aka kira ce kai me yasa kake babanka rashin kunya yace kawai dan nace kai yace sayyidina yace to kai waye kai waye kai ko yaran banza ne in ji alƙali ka ba shi hakuri ka yi hakuri sai ce ba za ka sunkuya ba ce an ce an sunkuya shirka ne tun fa a wancan lokacin shekara 900 Allah gafarta malam a sharhun bustarul arfina samura kamdi
Allah ya kara lafiya. Ka ji ba ana gafarta malam. Isa ka ji na gaya ma duk wanda zaka ga yaren hanyar annabi ko na rantse da Allah an ka bibiye shi akwai matsala a ciki. Akwai matsala a ciki. Karshen mu'amala uban yace Allah gafarta malam. Wallahi ba zan karbi yaran nan ba. Ni ba ɗana bane. Aka kira uwas. Ta ce ɗanka ne ce wallahi ni ba ɗana bane. Ko ki rantse da Qur'ani ko in rantse da Qur'ani. Kawai. Umma ki rantse ba abin da Qur'ani zai miki. Ta ce a'a ba zan rantse ba. Sai ta ce da mijin zo. Ta ce wanda ya fara zuwa gona ban sani ba ya yi jima'i da ni. Amma shi ne cikin yasa an ba shi ba ne so ɗaya na taɓa yi. Kuma aka ɗaura aure. Ice ya ce ne. Ice ranka da na gaya maka a san ba dana ba ne wallahi. Ka ji ba? Ice wallahi na san wannan ba jini na ba ne. Jini na ba zai ƙi annabi Muhammadu. Har izo min da wani karatu wai yana gaya min wai na ce sayyidina. To yanzu ba gashi a zamanin ba ana faɗa kar ka durƙusa ga babanka sujjada wai to sujjada ma haka ake yin ta ba dumani na sai fa kai alwalla kai tsarki kai alwalla ka nutsu gaban Allah in ma ba nutsu Allah bai karɓi sallar ba to uba da zaka zo ka durƙusa a gunsa kuma durƙuso na gwiwa haka ake wa Allah agu bakwai kake gaida Allah kirga mun goshinka tafukan hannu guda biyu ga gwiwa guda biyu ga kafa guda biyu in ma za ka yi na takwas ga hanci haka kake wa babanka haka ake mas kawai durkusa don na gaida kawai sai ka ce da nemi cirki ka ji wannan magana fa shi yasa kake ganin kullun ala ayi halin ake so mutum ya tsaya nutsu ya tsaya nutsu wallahi sai ta kai kawai karshen mu'amala sai ice do alƙali yalla bai to kaji ta ce an taba kaza da ita to dan kazan da aka yi na yadda shi ne wannan ban yadda ɗana ba ne za mu la'ani da ita ko kuma yaya ko tefurci ta ce ba ɗana ba ne ta ce ba ɗanka ba ne dan ɗa ba ɗanka ba ne ɗan wane ne ta faɗi wani mutum aka je aka kira ka taɓa yi ce na taɓa yi to ga ɗanka wallahi sai ga su kwabo da shi to duk ɗan halal ba zai taɓa manzon Allah ba in ka ji mutum yana sukan annabi ko ina taɓa iyayen manzon Allah ko matan annabi ko ahli